Prosper gifted. Yusuf Endi Fareko. Lamarinki da mamaki, kin saka ni cikin sarki. A baya na yi niyyar aurenki, amma a yanzu na guji halinki. Da ina daɗa ƙaunarki, ko da yaushe tunaninki. Yanzu kin biyewa 'yan wahala, sun saka kin canza ɗabi'unki. Ba ni son jin wani raki, kawai ki je ki bi daidanki. Tunda na zama sha-sha-sha, ban da makalar yin aurenki. Na jara ƙawayenki, sun cika ni da mamaki. Wai a yadda nake rayuwa, yaya za a yi mana bisawinki? Kafin ki bayyana halinki, na ga nuna kulawarki. Har nake jin na dace, ba amin so ya kalar naki. Har mu je gun babanki, dan na bayyana aurenki. Shi ya ce mini na yi ta zuwa, in akwai rabo na ga mamaki. Kin biye wa 'yan yaki, sun raba ki da nisanki. Banda mota ko tanki, wai ki duba kawai ake wanki. Kin tsaya wa kalar tuki, ba gida da yawan banki. Da za ki bar shi ki nemo mai arzikin kuɗi da yawan maki. Sai ki bi su ki ɗausanta, wuya na san ki na karɓe ta. Sannu na yi waƙuri, Rabbana ya bani mafi tsafta. Tuni na barki na nemo ta, Maryama kenan a jebota. Yanayin kallon da take mini na sa na ji ni daɗi har linta. Na yaba da ɗabi'unta, ba ta raina iyayenta. Rayuwarta abun koyi, dole ne na nuna kulawarta. Dan matsa daga damanta, kina tare mini kallanta. Na rike ki da san gaske, kin bi so na zuciyarki hababinta. Yanzu na fi so na ji sunanta, sun sani har ƙawayenta. A baya kin saki damanki, yanzu kin taho da ki kore ta. Na fi so na ji kamshinta, kullum ina da sandinta. Ko kaɗan ta kusa a gare ni, sai na ji ni kogin kewarta. Na yi riko da kalamanta, ba ni so na ji kukanta. Kaddarar ki je ki rike, idan ko baki tarwatsa karkonta. Kin tsaya mana kan santa, dan Allah bar mu dan